Studio. Rabu Master. Na rasa me ke faruwa, kullum cikin rai da damuwa. Hukuncin nan na yawa, ki sassauta kin ji yar uwa. Gare ni ke ce tudun hawa, da zana hau in yi rayuwa. Ki bar fushi ki yi addu'a, Allahu zai gyara dan uwa. Ga me saki ya dawo gare ki, har sayayya mana yau zo in baki. Sa hannu biyu ki tarba abinki, ni ne naki wanda Allah ya baki. Baki sauraro na, ina ɗauke kanki daga gurina. Wai kina nufin ba kya jina, dan Allah karki yi mini haka. Ki mance huɗu